ta a nahiya. Ita ce teku ta ilimi ga 'yan Najeriya. Ita ce asali da tushe da ita muke yin tutiya. Har yanzu tana gaba kullum ana ta gwagwarmaya. Jami'ar da ta yaye manyan ƙasar nan mazajin jira. Ita ce kowanne ɗalibi ke burinta a zuciya. Mai samar mai kongo ga girma kuma ga yawa. Kai kuma ni kiɗi in waƙe gwanata ta yau mamaya. A zahiri kin yi bako Sunusi multimedia. Na ta tabbas babu kamar ki a nahiyata.